Dan bola, dan bola, dan bola, dan bola. Dan bola. Assalamu alaikum. Dan bola. Assalamu alaikum. Dan bola. Amu alaikum salam. Dan bola, dan bola. Lafiya? Na kana ta tunani? Dan bola. Allah ba lafiya ba, yanayin garin ne sai da tagumi wallahi. Dan bola. To baby kai haƙuri, rayuwar ce yanzu sai a hankali. In kasuwa ma kansu haƙuri suke. Wallahi kuwa, ai yanzu haka ma da kasuwan nan. Dan bola ya ne. Na je ba wani motsi kawai na ce kai bari in dawo cikin garin nan. Na ce to bari in biyo ta wurin ke ta kila ki dan rage min fureja. Wallahi kan baby kai haƙuri, komai ya wuce wuta, wallahi abin ne sai addu'a. Wallahi tallahi. Dan bola, dan bola, dan bola. Sai dai ta haƙuri kawai. Amma dai dan yanayi kam ana cikin yanayi. Dan bola. To ya soyayya? Sai ya tana nan sai ƙaruwa take. Ai na shaida haka ai ba na jin ki. Idan na zo da mota kina asabti. Shi yasa ba zan canza ki ba. Dan bola. Allah ko yaƙi zai balle. Allah yamma na. To tunda na zo na gan ki lafiya lau. To masha Allah ni yanzu abin da zan zo wuce. To baby dan jira. In jira? Ka jira. A tsaya. Dan bola. Allah ya samu ji alheri. Dan bola, dan bola, dan bola. Dan bola. Dan bola ya ne. Dan bola. Dan bola, dan bola, dan bola. Kai? Dan bola. Alas na gani. Imana 100 ne bayawa don matar bayanan da sai ya fi haka. Dan bola. 100. Kika tura min. Imana. A wannan lokacin. Baby. To ni na ce ki tura min, waye ce ki tura min? To baby na kana cikin yanayi ne, shi yasa na ce bara na tura maka. Amma ban tambaye ki ba. Baby kai haƙuri. Kinga, ni fa soyayya da muke da ke. Soyayya ce ta tsakani da Allah. Ba soyayya ba ce ta kuɗi. Yanzu kin tura min kuɗi. In na ji daɗin su gobe na dawo shi ka ƙara tura min. To zai zama da cewa da yadda baki bani ba zan dawo ina jin haushin ki. Kin ga so ya tashi daga so na soyayya ya koma so na kuɗi. To baby ka dawo min da su. Ya za in dawo maki da su? Ba kyau mai da hannun kyauta baya fa. Haka ne. Ni zan wuce amma fa idan na ji daɗin su gobe sai an ƙara. To shi kenan baby.